Masu kallon mu barkanmu da warhaka. Ina nan akan bakana na cewa a yi musulun ko a yi Tinubu ba janyewa nayi ba. Dr. Sani Yahaya Jingir kenan a bayaninsa. Masu kallon mu kuna kallon mu ne a cikin shirin mu na Farfajiyar Mata TV da Na'isa TV dukkansu a YouTube channel, inda muke kawo muku shirye-shiryen da suka shafi mata da maza, inda muke faɗar magunguna ko wasu sinadarai waɗanda za a yi amfani da su su bada fa'ida da ma'ana, kuma mutum shi zai haɗa da kansa ko za ku haɗa da kanku a farashi ƙalilan kuma a cikin tsafta ku yi amfani da shi a samu abin da ake buƙata. Sannan kuma muna duba ga abubuwa da suke faruwa a duniyan nan ta Allahu subhanahu wa ta'ala domin ankarar da al'umma ko jan hankali game da abun. Muna kuma kawo muku labarurruka na abin da duniya take ciki. To kamar yanda kuka ga hoton Sheikh Sani Yahaya Jingir, to abubuwan da za mu yi magana yana da alaƙa da shi da yanda ƙura take tashi tsakaninsa da sauran jam'iyyun siyasa da ma kuma APC da ake ganin yana goyawa baya. Sai dai kafin mu shiga cikin shirin mu yi bayanin abin da ke faruwa, idan yau ne shigowar ku channel ɗin namu na farko to da Allah ku daure ku shiga ku mana subscribing, ku mana liking, ku mana share, ku mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa, inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku za a sanar da ku. To Malam Sani Yahaya Jingir shugaban ƙungiyar Izala ta ƙasa kenan, wanda yake mazaunin garin Jos Plateau kenan. To Malam ya ce dai shi da ya ce musulun ya ce shi ba wai wani abu yake nufi ba da ya ce musulun, kishin musulunci ne ya sa shi ice a yi musulun. Ya ce duk ba ‘yan siyasar da suka yi ko ɗan takarar da yake da musulun, ko da sun ba da shawara ma a baya Tinubu ne ya yi musulun, sabida haka ya ce a yi musulun sai a zaɓi Tinubu musulmi, mataimakinsa Kashim Shettima shi ma musulmi. Ya ce shi duk surutai da ake yi a kansa na cewa siyasa ce ya yi kaza, ya ce shi bai dame shi ba wannan, ba abin da ya shafe shi da shi da wannan surutan da suke yi, tunda shi ya san manufarsa da niyyarsa, shi kishin addini ne ya saka shi ya yi wannan bayani da ya yi. Sabida haka ya ce ba za ka hana mai magana ko mai surutu ya yi surutunsa ba tunda bakinsa ne. Ya ce kuma ina nan ba zai fasa maganar cewa a yi musulun ba, saboda shi musulmi ne kuma yana kishin musulunci, yana son kuma a samu cigaba a cikin harkokin siyasa a yanda ya yi bayaninsa kenan a kan tambayoyin da aka yi masa game da cewa to Malam ka fa tada ƙura a wannan bayanai naka da ka yi. Wannan bayani tunda ya yi shi ne a wajen taron auren zawarawa wanda gwamnatin jihar Kano ta ɗauki nauyi ta kuma danƙa shi a hannun hukumar Hisba, to an gayyato malamai da dama, shi ma Malam yana daga cikin waɗanda aka gayyata, kuma shi ne ya tashi ya yi wannan bayanin ya ce a yi musulun. To ana ganin cewa tunda ya ce haka yana nufin a zaɓi Tinubu, kuma mutane suna ganin cewa Malam ya siyasantar da kansa ne, ya maida kansa ɗan siyasa a matsayinsa na malami. To ya ce shi kishin musulunci ne ya sa shi yake cewa haka. To kuma za ku iya faɗa mana ra'ayinku a sashenmu na faɗar ra'ayi wato comment, za ku iya sauke mana, ku yaɗa don wasu su amfana, a yi share, a yi comment, a yi mana liking, muna godiya.